Yasir I Umar on the beat. Watan alfarma, watan Ramadana, watan ban girma, watan Ramadana. Ana dacewa a watan Ramadana, akwai alfarma a watan Ramadana. Mabuwayi Allah wanda muke wa sallah, ninka salatin manzo gunsa annabi dan Abdallah. Ni shi na rike na hanya wacce ta bulla, sababbin girma komai na da kamala. Koyin annabi baban Fadima Zahra, haramun zunubi cikin Ramadan karka fara. Buɗe wa'azi da karatu kai saurara, kai yadda ilahu sarki na ya faɗa ya tsara. Ana dacewa cikin watan Ramadana, ana samuwa cikin watan Ramadana. Mu dage da ibada cikin watan Ramadana, mu dage gunyin sadaka cikin watan Ramadana. Taimako kada mu kasa cikin watan Ramadana, mu ambaci Allah cikin watan Ramadana. Salatun manzan Allah cikin watan Ramadana, istighfari cikin watan Ramadana. Mu dage kar da mu fasa cikin watan Ramadana, barci dukkan mu daina cikin watan Ramadana. Ladan sallah da kayo an rubuta, ladan zakka da kayo an rubuta, ladan haji da kayo an rubuta, ladan umara da kayo an rubuta. Amma ita ko azumi Allah kansa ya barwa, shine masanin aikin, shi ya san me zai yiwuwa. Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan Karim.